Daga ƙarshe dai an cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta sallama wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ɗan wasa Lewandowski akan kuɗi pound miliyan 50. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona sun cimma yarjejeniya tare da wannan ɗan wasa tun a watan Fabrairu. Nan da awa 24 wannan ɗan wasa zai rattaba hannu akan takardar kwantaraginsa na kasancewa sabon ɗan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Haka zalika a sati mai kamawa ka iya kammala gwajin lafiyarsa na farko da na biyu tare da gabatar da shi a matsayin sabon ɗan wasa na wannan ƙungiya. An cimma yarjejeniyar baka tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal akan ɗan wasan baya Zinchenko. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta shirya za ta ba da kuɗi kimanin pound miliyan 30 domin kammaluwar wannan ciniki. Steven Bergwijn, ɗan wasan da mai horar da 'yan wasa Mourinho ya siya a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, ya canja shekara daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax akan kuɗi kimanin euro miliyan 30 tare da contract na tsawon shekara ta 2027. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax, Kenneth Steller, ya tsawaita contraginsa zuwa shekara ta 2027. Daga ƙarshe mai horar da 'yan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Ancelotti, ya fitar da buɗaɗɗiyar wasiƙa wadda ta fito ƙarƙashin jagorancin shugaban wakilan kai da kai na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato Florentino Perez, kan cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta dakata da yin cinikayyar 'yan wasa a wannan kaka sai izuwa kaka mai kamawa, tare da bayyana 'yan wasan da ka iya kasancewa cinikayyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a kaka mai zuwa. Bellingham na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Dortmund, ɗan wasan tsakiya. Ɗan wasa Dybala, wanda ka iya maye gurbin ɗan wasa Asensio idan cinikayyarsa ta kammala da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, James, wanda ya kasance mahangen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a shekara ta 2023 zuwa 2024. Tare da ɗan wasa Haaland na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wanda shine abin harin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a shekara ta 2024 zuwa 2025.